Arewa Talk Media, gidan nishadi. Ku yi subscribing sannan ku danna alama ƙararrawar sanarwa. Jama'a assalamu alaikum. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan jarumi wanda aka ce kyan ɗa ya gaji ubansa, wato Hannafi Rabilu Musa Ibro. Don jin wannan rahoto ku kasance da wannan TV mai suna Arewa Talk Media, gidan nishadi. Hakika wannan abu ne wanda ya kasance na mamaki, duba da salo da murya tare da aktin duka sun bayyana a wannan da mai suna Hannafi, wanda jama'a wai suke cece kuce a kan shin ma yana makaranta kuwa. Don jin wannan amsa ku saurari bayanin da ya da kanshi. Na yi firamare ina a garin Wara Local Government Primary Model School, sannan na yi secondary school ina a GSS Ajingi da ke Ajingi Local Government, sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FCE Kano. To, kaɗan daga cikin rahoton kenan wanda ya bayyana da bakinsa, kuma haka yake. Don haka jama'a ya sai a daina cece kuce. Kar dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan TV mai suna Arewa Talk Media, gidan nishadi. Shin wai me ma ya ja hankalin wannan yaro ya ɗauki da al'ada ta mahaifi? Hausawa fa dama sun ce kyan ɗa ya gaji ubansa. So abin da ya ja hankali na fara yin wasan kwaikwayo shine saboda ina ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina, kamar misali addu'a ma. Rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an masa addu'a ba a kodayaushe, da kuma fatan alkhairi. Kaji ana ubangiji Allah ya ji kanwa ne, ko guri na je aka nuna ni, to wannan abun shine ya ja hankali na ga wannan, naga aiki sana'a ce mai kyau, har mahaifina ake masa addu'a shine ya ja hankali na. To wannan dai shi ya ba wa Hannafi Rabilu Musa Ibro sha'awa da fara aktin tamkar mahaifinsa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan TV mai suna Arewa Talk Media, gidan nishadi. Ku yi subscribing sannan ku danna alama ƙararrawar sanarwa.